yanzu dubi rayuwar mutane da take, kowa ya rikice, yawancin mutane sun rikice. Me suke nema? Duniya. Ina za ka je? Neman duniya. Ina ka fito? Neman duniya. An zauna duniya, an tashi duniya, ita ne kawai. Alhali duniyan nan abar banza ce, da yawa mutane sun same ta amma ta kwace musu, sun barta, da ƙinsu da sonsu sun batta. Haka mu ma za mu batta, da ƙinmu da sonmu za mu batta. To amma me yasa kuma yawancin rayuwarmu take karewa a neman duniya? Me yasa? Sai sa wani ya gina gida a Madina, sai zo yake tambayan Abu Huraira me zai rubuta a kofar gidansa da za a gane gidansa ne da za a gane gidansa ne. Ya ce to in ka je ka rubuta a kofar gidanka ka ce ya dan mai asara, ya dan wadda uwarsa ta yi barinsa, ya mai tara abin da ba zai amfana ba sai dai tara wa magada, ka rubuta a kofar gidan. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne, haka ne. Za ka mutu, za ka bar duniya. Duk wanda yake gina gida kai ka san ba nasa ba ne. Can ma ba lokacin da ake gini da laka, balle da ake gini da concrete, abin da mai da dutse da cement. Wallahi dan kama da kake gina ba nasa ba ne, shi ma sai ya mutu ya bar ma wani. Wannan gidajen da ake yi yanzu, tattaba kunnanka ba sai ya tarar da su. Tattaba kunne ba shine jikan jika ba. To amma lokacin da ake na laka ma zaka ga gida shekara 100 inda an yi gina da laka mai kyau. To yanzu irin wannan gidajen sai wani gida shekara 300 inda yake ake da concrete din nan da dutse da cement. Muna ta wahala ne kawai, muna gina ma 'yan baya. Ana so muke gina musu. Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka.